wannan ya ce assalamu alaikum malam, Allah ya ji kan mahaifa ya kai haske kabarinsu, Allah ya kawo maka wannan wata addu'a ya mun personally. Malam mun samu, Allah ya taimake ban karanta ba, mun samu sabani a tsakaninmu, amma kowa ya yi ittifaƙin cewa idan kai ka ba da fatawa a kai to duk za mu amince. Babbar magana. Saboda ƙoƙarin da kake wajen adalci a amsa tambayoyi da kake yi, to Allah ya ba mu ikon adalci don Allah kuma ya sa mu yi don shi. Don haka muke neman malam ya warware mana wannan tambaya. Tambayar kuma ita ce hukuncin shan rubutu a musulunci. Da fatan malam zai share mana hawaye. To ni dai gaskiya ba ni da fatawa akai, sai dai in kira maka magabata da suka yi fatawa, don har ga Allah ina tsoron fatawa. Shi yasa ba na taba zama in ce ni a fatawa ga fatawata, nakan yi kokari na ce malam wane ya ce, akalla dai ni aiki na isarwa ne. Ina tsoron in je filin kiyama Allah ya ce kayi fatawa kaza kuma ba haka bane. Shi yasa Ibn al-Qayyim rahimahullah ya rubuta lafin I'lamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin. In kana fatawa wai kana signature ne a matsayin Allah ta'ala, kaman fa alƙalami ka ɗauka ka ce yanzu kai wakilin Allah ne, bari ka sanya hannu a wurin a matsayin Allah. Shine ilmantar da masu sanya hannu a matsayin Allah, ana ilmantar da su. To kai a ce ka zo ka wakilci Allah ka sa hannu akan fatawa, maganar karama ce? Karamar magana ce? Shi yasa nakan daure in ce a malam wane ya ce, ni in samu ladan isarwa ya fi mini sauki, kuma ko ina da fahimta da sai in yi shiru in ɗauki nawa da na fahimta ne aiki da shi. Amma sauran sai mu ce muku malamai sun ce, a ina ga haka ya fi sauki ko? Shi Ibn al-Qayyim mai I'lamul Muwaqqi'in din akwai littafinsa na Zadul Ma'ad fi hadi khairil ibad, a littafi na 4 namba na 170 yayi magana akan shan rubutu, cewa daga cikin sahabbai da tabi'ai da atba'ut tabi'ina akwai wanda suke ganin halascinsa. Amma gabanin mu amsa sai mu duba wani irin rubutu. Ni dai asali na yi zaman tsangaya, na yi karatun tsangaya, kuma ba ɓoye-ɓoye. Gaskiya a da ina da kundi, ina kuma ba da bara. In ana son karɓan bara ana zuwa wurina, babu lakadin da ba ni da shi, wallahi babu. Duk tsangayar mu ana son bara, ana sanar lakadin addu'a sai a zo, saboda na fi kowa kusanci da malam. Ni kadai ne a duk tsangayar mu nake shiga cikin ɗakin kwanan malam, in banda iyalansa babu wanda ke shiga ɗakinsa sai ni. To yana tsananin ƙaunata a ran mu, so daka in an gama karatu sai in bi shi ɗaki sai ya ce to ina kundin ka ɗauko, sai in ɗauko, sai a baje na malam sai ya ɗauko ya ce wannan lakanin iya da muhimmanci, sai a bana ɓoye. Wani ma sai ya ce in ba a bada abin sadaka ba kar ka bayar. To in na zo na ɓoye kayana, so duk mai bukata sai ya je ya yi dako, ran talata ko juma'a ya samu kudin ya zo sai ka kawo sadaka sai mu baka lakani, kuma lakanin kar ka ba wa kowa, ni kadai ne sos din. To ba cikin taimakon Allah, bayan an kammala zaman tsangai aka zo aka shiga karatun sunna, kuma sai aka rusa komai. Muka ce duk shan rubutu ma gaba ɗayansu haramun ne. Saboda me? Saboda shine matakin farko na karatu. So daga baya kuma ana fada da bincike sai a gane ashe akwai wanda yake zama haramun, akwai wanda ba haka ba. Da a tsangaya sai a baka lakanin kashe mutum, sai a ce summun bukumum umyum, sai a buɗe sadun ɗin nan, bukumum mimum ɗin sai a buɗe shi, umyun wannan mimun na tsakiyar sai a buɗe, sai a sa sunan mutum, sai a rubuta akan allon karfe, sai a ɗora akan wuta za a kashe shi. To kaga wannan haramun ne. A ɗauko ayoyi a ce fa jama'a nahum jama'a, maganin me? Maganin kasuwa, a tara maka jama'a, kai kaji wai kiyama da ta kasuwa. Mu ce la haula maganin baki, sani ƙuri uka falatansa maganin fahami. To akwai rubutun ma da za ka ga wani abu yadda ka san gidan dara ake, kaman tebul ake, a yi shi a cikin can a rubuta kaza, can a sa kaza, duk dai mun har yanzu dai ina tuna su. Allah dai ya yafe mana duka. Irin waɗannan wanda suke ba su da wani alaƙa na nassi a magana mafi inganci ba sa halatta. Amma rubutu an samu maganganu kamar Ibn al-Qayyim rahimahullah, banda shi ma akwai dan uwan Sheikh bin Bas rahimahullah,
a cikin littafinsa na fatawa Muhammad Ibrahim Alu Sheikh mujalladi na farko namba na 94 yana ce an samu sahabbai da tabi'ai da atba'u tabi'ina sun rubuta Qur'ani a matsayin magani sun sha, sun kuma ba da fatawa. Ibn Abbas radiyallahu anhu kai matar da take ciwon naƙuda, haihuwa yana wahalar da ita, yasa aka rubuta mata ayoyin Qur'ani, aka wanke mata, aka bata ta sha. Mujahid bin Jabar alaihi rahmatullah ɗalibin Ibn Abbas ne kuma iya cikin manya-manyan malaman Qur'ani, ya rubuta Qur'ani ya ba wa marasa lafiya sun sha. Abu Qulaba ya rubuta Qur'ani ya bayar. So da wannan aka ce an samu sahabbai da tabi'ai sun aikata rubuta Qur'ani da sha. Shi yasa malamai suka ce ya halatta a tofa Qur'anin ko a ruwa a bawa yaro in yana da matsala ta jinnu ko abin da ya kama da wannan, ko a rubuta a wanke a sha da sahabbai suka yi, amma da sharadi aka ce Qur'ani. Suna kuma gina fatawar a cikin ayar da Allah ya ce wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa shifa'un wa rahmatul lil mu'minin wa la yazidul zalimina illa khasara. Suratul Isra aya ta 82 kenan, zai zama 82 na. So ala ayi halin kaga Qur'ani an ce magani ne. So a ka'ida idan sahabi abu matukar bai ci karo da Qur'ani ba ko bai ci karo da sunna da manzon Allah ya karantar kai tsaye ba, to aikin sahabi hujja ne. A inda bai zama hujja shine sai inda ya ci karo da nassin da ya fi shi karfi, kamar a ce fiyayyen halitta ya ce. Amma ba haka ba, kaulin sahabi yana ka matsayin marfu hukuman, ya zama matsayinsa yana iya zama hadisi ingantacce idan ya zama abinda sahabi ya babu muhallin ijtihadi a ciki, sai a ce ya kai matsayin marfu hukuman. Wa in kana mawquf ne asalinsa, amma yana iya kai hukuman. So da haka a ka'ida ta sunna yana iya halatta a rubuta wani bangare na Qur'ani bisa ga fahimtar Ibn Abbas radiyallahu, shine habarul umma ko a zamanin sahabbai su ne manya-manyan gangaren ɗin Qur'ani. Haka fahimtar Mujahid bin Jabar wanda ya tafsirin Qur'ani gaban Ibn Abbas ya koya tun daga farko har karshe. In suna tafsirin, in ya karanta musu aya sai ya kai su inda aka saukar da ayar, yana musu anan ta sauka. In tafsirin ne sai ya kai su ya ce anan manzon Allah ya mana tafsirin ayar. Yana da fahimtar haka. A cikin tabi'ai atba'u tabi'ina an samu da dama. Fahimta ce da ake ga sahabbai suka yi akai, babu abun ta da jijiyar wuya akai. Har yanzu dai bukata ba da kama ni in rubuta in sha ba, saboda ina da hisnul muslim da makamantansu. Amma gaskiya wanda ya rubuta Qur'anin ya sha bana jahilta, ba zan kalle shi in ce yayi ridda ba, saboda in kafa da kalmar ka tuna fa sahabi ya faɗa, tabi'i ma ya faɗa, atba'u tabi'ina sun faɗa. So da haka ala ayi halin mu tsaya iya inda nasu ya tsaye da mu, kada mu ketare shi. In fahimtar ka ne ka, in ba fahimtar ka bari ka bari, amma in ka tashi karkar ka duba wanda ka saba da shi akan fatawa a yanzu kake ganin sa, duba magabatan da suka aiki da wannan. In ka bid'antar da shi sai ta fada kansu, in ka kafirar da shi na iya fadawa kansu. So ala ayi halin babu laifi kowa ya da'awa kan abin da ya fahimta, amma kuma ya zama akwai usulubi na kyautata wa juna zato da ba da uzuri a inda ba da uzurin ya halatta. Sheikh Abubakar Mahmud Jumi rahmatullahi alaihi shi ma ya magana a kai aiko, saboda karancin lokaci ba sai na shiga wannan ba kenan. Ibrahim